Gamee sun fitar da damar soma claiming na watch point da muka tara, yayin da suka ware kwanaki 2 kacal wanda za mu samu damar kammala claiming ɗin. Kenan aka yana nufin idan mutum ya wuce kwanaki 2 wataƙila zai iya rasa samun damar claiming na watch ɗinsa da ya tara, zai iya kasancewa. Na karce sai ku ƙoƙari ku yi shi akan lokaci kafin lokacin da suka sanya ya ƙare. Da farko bayan kun shiga bot naku na Gamee za ku taɓa nan gurin, sannan ku taɓa nan da aka sanya unlock your airdrop. Wannan shine point da muka tara a farko, ƙwara wajen 5,000 kenan. Wannan kuma shine what token ɗin da suka yi mana conversion ɗinsa zuwa 688. Muna da tsari 2 yanzu na claiming Gamee. Tsari na farko shine in kuma so misali za ku yi amfani da na farkon, shine idan kun zaɓi ku joining da What Moon Club, to za ku samu ninki 5 na adadin what da kuka samu. Ma'ana abinda kuka samu daga 688 zai ninka zuwa 509. Sai dai kuma sharaɗin wannan shine za mu samu damar claiming ƙwara 344 ne kacal a ranar listing, wato rabin adadin da suka bamu na allocation. Sauran kuma ragowar sai nan da kwanaki sai nan kai da watanni 3 sannan za mu samu damar karɓar su, inda kuma za mu ribata da ƙarin ƙwara 1,165 akan adadin da muke da shi. Dalili shine saboda mun yadda yanzu za mu karɓi rabin namu, da haka wanda ya aminta da wannan tsarin na farkon shi kenan sai ya zaɓe shi, ma'ana sai ya zaɓi na farkon. Sannan sai zaɓi na biyu kuma kuna so a baku duka abin da kuka yi, aka yi muku allocation na airdrop ɗin a yanzu, to a nan gaba nan da wata 3 za ku ribaci iya rabin abin da kuke da shi ne a yanzu. Mu kun ga yanzu duka abin da suka yi mana allocation shine 688, to in mun yadda mu karɓi wannan duka 688 ɗin za mu samu rabin iya abin da muka karɓa ne, wato ƙwara 344. Maimakon zaɓi na farko idan ba za mu karɓi dukansu ba, to za mu samu ninkin abin da muke da shi sau 5. Da haka kowa sai ya zaɓi wanda ya ga ya fi masa ya kwanta masa, wanda kowa zaɓa sai ku bar shi. Sai a danna continue. Idan kun taɓa yin connecting wallet can baya, to za ku ga address ɗin wallet ɗin ya bayyana kamar haka. Idan kuma ba ku yi ba, to za su ba ku maɓallin da za ku danna domin ku yi connecting ɗin. Sannan amfani da tonkifa gaskiya zai fi akan wata wallet ɗin. Sannan sukan bayar da option da za ku iya claiming na Bitget. In ma sun bayar mutum ya ga zai iya tura zuwa Bitget ɗin, to fa ni'ima. Ƙarshe dai in mutum ya gama yanke hukunci za ku danna. A ƙarshe duk wanda ya nuna masa kamar wannan, to alhamdulillah ya tseratar da wata token nashi daga salwanta, shikenan yayi claiming na token nasa. Sai su jira ranar listing za a ba mu damar claiming ɗinsa zuwa exchange.